30 ga watan tara shekara ta 2022 wannan kotu mai albarka za ta saurari ƙara mai lamba 319 shari'ar ɗan Gwari da ɗan Fulani akan rikicin cinikayya. Sunana barista Salman Musa Jambil, lauyan wanda ake tuhuma wato ɗan Gwari. Sunana barista Kasim Inusa Abdu, lauya mai wakiltar wadda yake yin ƙara wato ɗan Fulani. Ko lauyan wanda yake ƙara ya shirya? Na shirya ya mai girma mai shari'a. To a fara. Ya mai girma mai shari'a, watanni 4 da suka gabata wadda nake wakilta wato ɗan Fulani sun ƙulla cinikayya a tsakaninsu shi da ɗan Gwari har ta kai su ga bashi, wadda daga bisani ya bashi kuɗin rabi kuma ya ce masa sai bayan wata 4 zai bashi sauran. Kasancewar sun saba da harƙallolinsu ta kasuwanci a tsakaninsu, bayan cika watanni 4 kamar yadda suka yi da ɗan Gwari, sai ɗan Gwari ya ce masa, sai ɗan Fulani ya ce masa ya biya shi sauran kuɗin jakinsa wadda ya bashi wancan lokacin. Nan fa ɗan Gwari ya yi tsalle ya dire ya ce masa, wani kuɗin da tuni na riga da na baka shi. Hakan ya saka ɗan Fulani ya fusata, ya kawo kukansa gaban wannan kotu mai albarka domin a share masa hawaye a bukatarsa. Ko lauyan wanda ake ƙara yana da ta cewa dangane da abin da ake tuhumar wadda yake karewa. Ya mai girma mai shari'a, ni kuwa nake da abin cewa, abin da barista Kasim yake cewa soki burudin iska ne, ba gaskiya bane. Kasancewa tuni ɗan Gwari ya biya ɗan Fulani sauran kuɗin jakinsa 40,000. Suna so su yi amfani da wannan damar ne domin musguna masa, kana su ɗora masa wani nauyi wanda tuni ya riga da ya same shi. Objection ya mai girma mai shari'a, wannan yake fama yi amfani da waɗansu kalamai ne haka. An faɗa kuna son lankaya masa laifin da bai san da shi ba. Barisa, idan na fahimce ka, kana so ka yi amfani da giɓi-giɓin doka ne domin ka kubutar da wadda yake da laifi, kana ka durƙusar da wadda yake da gaskiya, wanda kuma ka san haka ba daidai ba ne. Barista, kai da kake amfani da raunin doka domin durƙusar da doka da toye mai gaskiya hakkinsa. Order, order, order. Subscribing a wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazo, kuma ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sababbin ɗauka wadda muka ɗora a duk ƙarshen mako.